بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يوزع متشكب الدرسين 22 أتكن درس مو دقا إحياء علوم الدين وانده مكي أتكن كرن تعلم من معلمي وانده يك معلمي الله وات معلمين دا معلمي الله راني وانده يتنتن الماجرين إلمي يروكو دشي. Daga cikin wannan alamomin Imam Al-Ghazali ya ambaci mutumin da baya da gaggawa cikin sanyin fatawa, wata nuna sani ko duk tambayan da aka tambaye shi. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa babu mutumin da yake bada amsa cikin duk abin da aka tambaye shi sai mahaukaci, domin in ba hauka ba ya kamata a ce mutum idan ya zama yayi kusa da ilimi to zai zama harshen shi yayi kusa da la'adri, harshen shi yayi kusa da ban sani ba. Kamar yadda Al-Imam Al-Ghazali yake cewa al-ilmu thalathatu ashbab, man tajawaza shibra al-awwal takabbar, wa man tajawaza shibra al-thani tawadha, wa man tajawaza shibra al-thalith alima annahu la ya'lamu shay'a. Wato ilimi kamar wasu matakai ne ko gadoji guda uku, wanda ya tsallake na farko sai girman kai ya same shi, fara jin kamar ya san komai, da an magana yana so ya bada amsa, yana so ya bada fatwa. Abdullahi ne wanda ya tsallake na biyu, sai ya zama yana da tawadu, yana da kaskantar da kai. Idan mutum ya tsallake mataki na uku sai ya gane cewa ashe bai san komai ba. Don haka ba a san gaggawa cikin nuna sani ko cikin kokarin bada fatwa. Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma ya kasance yana faɗin cewa so da yawa idan aka zo mashi tambaya cewa ku je ku sami wancan wanda ya nada kansa, wato aje a sami sarki kenan, aje a sami wanda yake su malamai suna ganin idan Allah ya hutar da su daga a tambaye su ba to suna ganin hutawa ne. Kamar yadda dai a baya mun faɗi hadisin la yufti fi nasi illa amirun aw ma'murun aw mura'id, mun karanta kissan Imam Malik wanda al-Imam Shafi'i ya bada labari ya gansa an tambaye shi tambayoyi 48, wani riwaya ma wasu sun ce an zo masa tambayoyi 100, amma dai muhimmi mafi yawan tambayoyin duka yana cewa bai sani ba, wanda kuma a wannan lokacin ana ganin cewa babu malami irinsa. So da aka cewa ba a sani ba alama ce ta ado ne ga malami. Abu Hussein Allah ya kara masa yarda yana cewa ya ga malaman zamani, wato yana magana akan malaman zamani, yace suna gaggawa cikin bada fatawa da bada amsa da nuna sun sani a cikin mas'alolin da inda za a yi masa Sayyidina Umar, duk da iliminsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa shaidan ilimi a ingantaccen hadisi muttafaqun alaihi, amma duk da haka da za a yi masa irin wannan tambaye yace sai ya tara mutanen Badru gaba daya an yi shawara kafin ya bada amsa. Amma yanzu sai kaga malamai kawai da an musu tambaya suna gaggawa su bada amsan komai, har suna jin kunyan a ce an tambaye su abinda ba su sani ba. Allah ya kare mu. Na gaba yace kuma malamin ya zama damuwansa da ilimin batini, ilimin gyaran zuciya. Kamar yadda kullum muke cewa mun dai magana mai yawa akan ilimin batini, ilimin batini da gyaran zuciya ba yana nufin cewa wasu ilmoma ne abubuwa ne da za a gaya wa mutum ya haddace ko a koya mutum ya karanta ko kaɗan. Abinda yake nufi shine gyaruwan zuciya da tsarkinta ta yanda har Allah subhanahu ta'ala zai azurta bawa da wasu ilmoma da ya zaɓe shi da su. Kamar dai yanda shahararren asar ne yake faɗa mana, man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, duk mutumin da ya aiki da abin da ya sani to Allah subhanahu ta'ala zai gadar masa da ilimin abin da bai sani ba. Wato ba ana nufin wani abu ne wanda wasu kamar da shi kamar ilimin ka'ida, ilimin nahwu, fa'ili, marfu'i, maf'ulun bihi, mansubi, daya tara da daya biyu haka, ko kadan ba mu'adala ne handasiyya ko taqlidiyya ba, a ilimi ne na tasfiyan zuciya da tsarkake ta da kyautata fuskantar Allah subhanahu wata'ala yake gadar da shi. Daga ciki ya zama mutum ne wanda yake watan shirunsa ya fi maganarsa yawa, mutum ne wanda yake natsuwansa ya fi maganarsa yawa. Alaman tsoron Allah subhanahu wata'ala yana bayyana a cikin fuskansa idan an gan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa a cikin hadisi ingantacce, mafificin kwa wajen Allah subhanahu wata'ala su ne waɗanda idan an gan su ake tuna Allah subhanahu wata'ala. Ya zama mutum ne wanda in an gan shi ake tuna Allah. Shi kuma tuna Allah nan ba wai cikin tara manyan rawani da ƙaton riga da manyan alkyabba ba ne, ba cikin iya kwalliya ne ko kalan shigan mutum ko abin da ya mallaka ba. Tuna Allah wani haske ne da Allah subhanahu wata'ala yake sawa a cikin zukatan bayinsa, sai hasken ya bayyana akan fuskokinsu da an gansu
sai a ga mutumin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kallonsu, amma ba abu ne wanda yake na mazhari ta hanyar ajage mu ko wani watan dai ba abu ne na mazhari na zahirin sifa, yanayin shigan mutum ko yanayin tufafinsa ko kaɗan ba haka bane, abu ne na jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ɗauko wannan haske ya ɗaura a cikin fuskan bawan da ya nufi Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama na Allah cikakke. Daga ciki al-Imam al-Ghazali yake cewa ya zama mutum ne mai nisantan bid'a, wato ba mutum wanda yake tashabbuzi da bid'o'i ba. Na aka ce bid'o'i, kamar yadda muka sani, matsala ce mai faɗi, maganganu ne masu yawa karkashin kalmar bid'a, wato dukkan abubuwan da suke fararru. Al-Imam al-Ghazali yace ko da ko duk duniya sun yi tarayya a cikin wannan abin wanda yake fararre, shi ya guji wannan abin, shi wannan malamin a same shi a mai nisantan irin waɗannan abubuwan ne, kuma ya zama yana tashabbuzi da rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya suka rayu, ya suka aikata abubuwa, menene matsayinsu a cikin komai, ya zama shi suke aikatawa. Mun sani malamai suna maganganu akan abin da ake nufi da bid'a, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai aikata ba, kuma babu wani dalili, kamar yanda Ibn Taymiyyah Al-Harrani yake fassara bid'a koko abin da ake nufi da sunna, domin akasinsa shine bid'a, cewa duk abin da wani dalili ya nuna cewa wannan abin biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, matukan dalili ne ilimi wanda malamai suka sani ya tabbatar da cewa wannan abin biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, to abin ya zama sunna, akasinsa shine bid'a. Mun sani wato aka ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba ya kasu kashi biyu, kamar yadda malamai suke faɗi, akwai abubuwan da ake ce ma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam turuku, abubuwan da ya bari, akwai kuma as-sunnatu tarkiyya, akwai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta, wata an ce taraka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba saboda babu muqtadin aikatawa, watan dalilin da zai sa aikata bai faru ba, ba dalilin da zai sa aikata, koko a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba saboda akwai dalilin aikatawa amma duk da haka ya bari. To malamai suna magana akan abubuwan da akwai dalilin aikatawa amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari, suna kiran su, to sabanin waɗannan su ne bid'a, wanda yake dai maganganu ne masu yawa ƙwarai da gaske wanda malamai suka yi akan waɗannan abubuwa. Amma abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, wanda kuma ba dalilin cewa akwai dalilin da yake nuna akwai dalilin aikatawa, to muqtadin ya faru amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, to malamai suna magana akai shine asalin wannan ka'ida shahararriya cikin shahararrun al-qawaidul fiqhiyya, al-aslu fi kulli shay'in al-ibaha, wato asali a cikin komai wanda nassi bai zo da hana sa ko umurni da shi ba, to shine ibaha, wato ba yabo ba fallasa. Ko da yake wasu malamai sun raba suka ce wannan ya danganta ne, musamman wasu daga cikin malaman Hanafiya da wasu daga cikin malaman Ahlul Hadith sun tafi akan cewa ya danganta ne, wato idan ya zama a cikin ibada ne, abubuwan da suke ibadat ne, to al-aslu fiha al-hadar, wato asali shine hani, har sai nassi ya nuna cewa ayi ko nassi ya ce kar ayi, asali dai hani ne a cikin duk abin da yake ibada ne, wato koda babu nassi, idan babu nassi asali kuma a cikin abin da yake mu'amala al'ada, to shine ibaha. Wannan kaulin su ne da fahimtar su. Wasu malamai ma sun kasa har uku, kamar al-Imam Shawkani a mawal a cikin littafin sa Irshadul Fuhul ya bambanta su har zuwa uku, cewa akwai abubuwan da asali a ciki hani ne, akwai abubuwan da asali a ciki tauqif ne, koko wasu malamai suna ganin asali a cikin abuwa tauqifi ne, wasu suna ganin asali hani ne, wasu suna ganin asali ibaha ne. Ko da yake dai wannan magana ne wanda yake idan aka yi tahqiqi za a ga har yanzu dai zai koma zuwa biyun nan, ko hazr din dai ko ibaha din, domin tauqifi ana nufin kafin zuwan nassi ne, domin aka ce tauqifi wata dakatawa har nassi ya zo, wannan ana maganan kafin zuwan nassi ne, amma bayan zuwan nassi, bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan zuwan shara, to asali cikin abubuwa, to sai dai ya zama dayan wannan biyun, ko dai umurni a ibaha afwan, ko ibahan shi ko hana shi. To amma dai mafi yawan malamai suna tafiya a cikin asali a cikin abubuwa ibaha, sai kuma su koma zuwa ga waɗancan asalolin, kowane abu ya zo sai su ga shin zai iya ɗauka shi wannan al-aslu fi kulli shay'in al-ibaha ko al-hazr, yana ta'allaka ne da wancan ƙa'ida sananniya na at-tahsinu wat-taqbihu al-aqliyyan,
watashin hankali yana da istiklali wajen kyautata abu ko munan tashi watan tabbatar da kyan abu ko munan tashi wanda yake mun san maganganun malamai da sabanin ahlus sunna da mu'tazila a cikin wannan mas'alan sananne ne kuma mun dan ishara zuwa gare shi a baya kuma insha Allah a gaba zamu ƙara bayani akai to amma dai muhimmi anan shine malamai a cikin irin wannan abubuwan suna daura shi akan ma'auni sai su ga cewa kowane abu yazo akwai wani ma'auni da za a iya kiyasin wannan abin a kansa akwai wani abu a cikin nasi wanda ya faru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanda za a iya kiyasin wannan fararren akan shi wanda ya cika dukkan sharuddodi sharudda da malamai suka sani na kiyasi a masalikul illa ya cika dukkan abubuwan da aka sani na watan kiyasin sabon abin da ya faru da abin da yake akwai shi a saman mai a cikin nassi to idan ya zama ya tabbata za a iya kiyasin sa shikenan sai su yi kiyasin wannan sabon akan wancan sannan mun sani mun faɗa a baya akwai hanyoyin da nassi yake ake ƙara buɗa shi don ya kunshi abubuwa da yawa ta hanyar abin da ake cema dilalatul khitabi mafhumul mukhalafa kenan ko lahnul khitabi ko wanda yake shine kaman dilalatul iqtida da abin da ya kunshe shi koko fahwal khitab wanda shine mafhumul muwafaqa duka dai wannan mun yi maganganun su da yawa a baya a muhimmi dai duka waɗannan hanyoyi ne da malamai suke iya gane nassi ya kunshi wani abu wanda ya faru yanzu wanda a zahiri a baya baya cikin wannan nassin koko ba a ambace shi kai tsaye a cikin ma'anonin wannan nassin ba to dai muhimmi anan shine dukkan bid'a abin gudu ne matukan abu malamai sun tabbatar da cewa wannan abin bid'a ne baya cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta an ce bid'a da ma'anan sa na shari'a ba shine kadai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba wancan ta'arifin da cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba ko bai yi umurni da shi ba ko makamancin wannan yana nufin bid'a ne da ma'ana na lugha amma da ma'anan shari'a shine duk abin da muka faɗa watan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kuma babu wani dalili yardajje a wajen malamai na shari'a wanda yake nuni da aikata wannan abin to ya zama bid'a ne mu da waɗannan bid'o'in da yawa suna nan suna shiga cikin ayyukan mutane ta wasu hanyoyi wanda yake so da yawa mutane ba za su fahimta ba misali mutum yazo yana kokarin aikata aikin alkhairi amma akwai wani aikin alkhairi wanda yafi wannan koko ya shigar da wani abu na wanda basu dace ba cikin wannan ayyukan nasa na alkhairi wanda shari'a bai yarda da su ba da sauransu yana ganin cewa alkhairi yake aikatawa koko yazo yana fifita abin da yake nafila akan farilla ko makamantan waɗannan ko har a wuce nan ma kaga mutum Allah ya allaka zuciyar shi da wani abu wanda yake kila ma babi ne mai fadi na ruksa ya bar kamar yanda yanzu muke da mauda na yayin mutane kowa yana kokari ya ga ya sai nama halal meat halal kaza amma kuma kamar yanda al-Imam al-Ghazali ya faɗa a cikin Ihya Ulumuddin yanda mutane suka damu da su ce ba za su ci abin da yake ba halal ba ba su damu da kuma kasabi daga halal ba ya shi wannan kuɗin da zai je ya siya da shi shin ta halal ya sami wannan kuɗin to kaga neman halal da cin halal ba yana nufin kawai ka je ka ci naman da aka yi ce ma bismillah wajen yanka shi bane a'a cin halal yana cikin ka nemi kuɗin da yake halattacce ne a gare ka kuma ka ciyar da shi ta yanda Allah subhanahu wataala yake so ya yarda da shi wannan dai babu ne mai fadi al-Imam al-Ghazali ya kawo abu da aka kashin wannan wato dai mutun ya nemi malami wanda yake na Allah ne domin ya ciyar da shi zuwa ga hanyar Allah idan ba haka ba kamar yanda Larabawa suke fadi faqidu shay'in la yutihi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh